An kama mutumin ne bayan wani bincike na haɗin gwiwa tsakanin 'yan sandan Faransa da Nijar da kuma Spain, kamar yadda wata majiyar 'yan sandan Faransa ta bayyana. An kama matashin ne da ya shahara wajen safarar bakin haure daga Nijar zuwa Libya da Algeria a Agadas da ke arewacin Nijar, wanda aka kama ya shafe tsawon shekaru 7 yana aika bakin haure 60 a kowane mako. Galibin bakin hauren da ke son tafiya Turai na fitowa ne daga Afirka ta yamma da ta tsakiya. Ƙungiyoyin tsofaffin masu safarar bakin haure sun bayyana cewa rashin cika alƙawullan da tarayyar Turai da gwamnatin Nijar ne suka yi wa masu safarar ne yasa har yanzu safarar ta kiciyewa. Inji Ahmadu Umaru shugaban kungiyar mutanen da suka yi watsi da safarar bakin haure. Babu wani abin da ya kawo wani dalilin tsayawa ta saboda matakan da duka aka ɗauka da alƙawallin duka da aka ce za a yi ba a yi su ba, lalle wannan ma yana cikin dalilan da mutane suka gani kaman ba za su jire wani lokaci ba, sun ci gaba da safarar bakin haure tunda ba su tsaya ba, alƙawallin da aka ɗauka ba a cika shi ba. Mutane suna ɗaukar bakin haure suna taya da su saboda ba su bin hanyoyi ma wanda ya kasance wanda aka sani ne na ƙa'ida, suna safarar da yadda ya kamata. Yawancin bakin hauren da ke son tafiya Turai da farko ana kai su Nijar cikin motocin ɗaukar kaya tare da kaucewa manyan birane, daga nan a wuce da su Libya da Algeria. Malam Muhammad Adamu wani matashi ne da har yanzu bai daina safarar bakin haure ba duk da irin matakan da ake ɗauka. Mun jima muna wannan haraka, mu da ita muke ci muna sha cikin ta da muke dogaro. Mun jima mana kama 800 miliyan guda a sati. Sai na gani yanzu mun dan dakata wannan haraka da dan kwana biyu, kuma mun gani abin shiru. Gwamnati ba ta ce mana kwami kuma mu samu wani aiki wanda zamu ko ba gaskiya. Shi yasa mu koma harkar nan zamu kawo mu yanzu. Muna kai mutane kasashen waje hakan ga, muna ɗaukar su daga nan Agadas mu kai su Libya hakan ga da Algeria hakan ga. Kuma gaskiya muna samu kama miliyan guda 800 har miliyan 2 lokacin harka an tabbata. Kai kenan kaga wanda ke samu wannan kuɗin kuma yanzu zai zama haka nan an bar shi ba aikin yi, muna zama haka nan bai yi zama haka nan bai aiki. To ko menene mafita akan safarar bakin haure wanda matasa ne suka fi gudanar da ita duk da irin hatsarukan da take da shi? Ahmadu Umaru ya bayyana mafita. Mafuta abubuwan da suka ce za su yi shine ya kamata a ce sun yi, tunda an sa hannu da yawa cikin yadda ya kamata a shayo kan tahiyar nan ta bakin haure. Alƙawula da yawa ne daga cikin abubuwan da aka ce za a yi, ya kamata a ce a yi shi, a samo wa matasa aiki, abin da aka ce za a musu, da yin wasu kamfuna wanda yake za a raka sarrafa wasu abubuwa wanda mutane za su tsaya nan su yi aiki, ko kuma daga can ma inda suka fito. To wannan yana ɗaya daga cikin kawowa rage wannan tahiyar da bakin haure suke dare da rana. Arewacin hamadar Nijar ya yi ƙaurin suna wajen safarar bakin haure da muggan ƙwayoyi da makamai, kuma yana tattare da ƙungiyoyi masu ikirarin jihadi.